Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan hutun sallah na azumi da muka yi tafsirin Ramadan, yau Lahadi insha Allah 7 ga watan Zulqa'ada hijira shekara ta 1444 insha Allah za mu koma darasinmu na tsakanin Maghrib da Isha na ranar Lahadi a masallacin An-Nur da ke nan Wasatu Abuja insha Allah. Gabanin tafiya hutu mun kammala littafin Silatul Arham gaba ɗayansa a darasi 15. A wannan dawowa insha Allah ta'ala za mu yi karatu ne a cikin littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alai. Wannan littafi karami ne a ido amma babba ne a ma'ana. Na yi ta'alim ɗinsa a Masjidul Qur'an da ke Bauchi shekara 15 da suka wuce a cikin darasi guda 10, wanda na samu labarin mafiya yawan darussan ana samun su a YouTube. Riko da wannan littafi da karanta shi da haddace shi zai taimaka wa kowane musulmi wajen neman biyan bukata a wurin Allah da kuma kariya daga sharri ba tare da an nemi taimakon boka ko matsafi ko ɗan sihiri ko wani mai kullace-kullace ba. Wannan zai taimaka mu san Allah, mu tsaya akan riko da Allah, mu tabbatar da tauhidi a zuciyarmu, mu nemi taimakon Allah a duk lokacin da muke bukatan a taimake mu, mu nemi kariya daga wurin Allah lokacin da muke nemi a kare mu. Sai a yi kokari a halatta yadda aka saba. Allah ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.